nema na? To a wani dalili? Aba jarumi na wai me yasa kake ma haka ne? Ka dube ni fa sama da ƙasa fa, san taleliyar budurwa. San kowa wanda ya rasa. Dalla. To ni ina ruwana. Sarauniya. Haduwa fa kawai muka yi da ke a layi zaki wuce na tare ki. Na karɓa nambanki ki sarauniya ko kiranki a waya ban taɓa yi ba amma kika je kika tattaro kayanki kika dawo gidanmu wai kin dawo ɗaki na sarauniya ki fa duba abin fa sarauniya kuma ni babban damuwa na gobe iyayena za su dawo gidan in sun dawo me zan ce musu kai dala da karfin baki da Allah ka tsaya ka ji barin gaya maka ni na san yadda zan tafiyar da su kai sarauniyar jarumi wallahi abun nan ya fara ban ni ma haka abu kamar afin to ai ko afin ba irin wannan kai ni ba wannan ba me ne mafita me abun yi kawai kana ji abu akwai mafita guda daya ka gane yanzu ka je gida ka ce mata babanka ya aike ka zaka je kumo ka gane kawai kana shiga ka faɗa mata yi ka ɗauko kayanka kala biyu kawai ka fito daga gidan kawai kaga in ka fito daga nan kwana biyu ta gaba ka nan za ta fito da tafiyin faɗa ma to amma in iyaye na suka dawo suka same ta a gidan fa ai da iyayenka su dawo su same ku tare ban wasu zo su same ta kai baka na kai ko ba haka ne to ka gani ko ba haka ba ba kai haka da yi kawai ka je ka ɗauko haka da yi bari kawai sarauniya zan je ni dan je babana ne aike ni zan kai sako yanzu nan zan je ni to jarumi na ita kuma wannan jakar fa a'a jakar wasu kaya ne wani kani na a can kuma nake so in kai mai to wallahi kafa ta kafar ka mu je har kuma sannan kuma mu dawo kala da ka wai ni ga akwai giya auren ki a kaina ne shabda ina faɗa kana faɗa jarumi na a ba haka bane yanzu nan fa kuma ne kawai nan zan je in dawo fa shikenan naji yanzu mu je Karka ta shako sai in dawo shikenan ba damuwa mu je jarumi sarauniyar jarumi sarauniyar jarumi sarauniyar jarumi sarauniyar jarumi tsaka mai wuya tsaka mai wuya tsaka mai wuya ka shiga malam a sauke ni anan ni kam anan kuma a sauke ni anan amma ai ba anan mu kai da kai ba nace ka sauke ni anan mana ina sauke ka anan fa baran ba kudin ka ba kar ka bani kudi na sauke ni kawai kar ka bani kudi na ka sauke ni anan malam a'a jarumi na anan za mu sauka ne wallahi sarauniya aljanna ce to amma wai kana ganin kun fita a tasha kun batta a tasha ne lokacin da kuka tafi kun batta a tasha wallahi a cikin tasha mun fita mun bar sarauniya kai wallahi har bai san da sarauniya ta mun batta a tsaye a tasha la ilaha illallah kai amma babu inda kuka daya kai wallahi babu inda muka tsaya sai dai kawai gidan mai da muka shiga muka sha mai muka tafi ta shiga a gidan mayin nan da kuka tsaya nake ga anan ta shiga mota tabbas za a yi haka to ka gani ai wannan ai masifa ce kai gaskiya Allah ya hada ta ga gamanka sai dai ruwa daidai gari amma ai haka abun yake ne me mafita yawa akwai daman dan fulani ya ce a gaya ma shi
shi ya bi shanu amma ya faɗa min akwai wani malami ya haɗa ni da shi akan zan kai ka gurinsa. Ka nufin malamin zai raban da sarauniya? Ai an gama wannan malamin a nan kwanan da yake ba wallahi za mu je mu wannan malamin sai kai mamaki. Ku je mu kawai. Ai ba wallahi sarauniya ta fi karfin malami fa. wallahi ina ga Allah fa. Aljanna ce ita da haka ce ta fi karfin malami. Yanzu ma ba san ta haka da shi ba. ai ka bari kawai sarauniya Ya ce ai gidan mai suka daya ai. To kuma Allah sarki. ni ina tunanin Aje dai. sarauniya Allah ya tsare abokina Allah ba da sa'a. Assalamu alaikum malam. Amin wa alaikum salam. Yawa barka. Mala. Yawa barkan ku. Da wuni mala. Lafiya kadan. Gajiya gida. Lafiya. Lafiya kadan. Wallahi malam akwai babbar matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala kuma? Malam wata yarinya ce budurwa. Daga ta zo wucewa na tare ta a layi. Na karɓa nambanta. Yanzu haka maganar da nake ma malam ta ringa tambaya da kwatance yanzu haka ta gano gidanmu ta tattaro kayanta ta dawo ɗaki na to babban damuwa na malam kar iyaye na gobe da su daga tafiya kar su dawo same ta a gidan nan shine nazo a taimaka mana a haɗa mu da aljanu in ma layu ne in ma magani ne na bunne bunne in ma za a zub da jini ne damuwa na tafi ta bar gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya baka zo irin gun da yake tsanani ba domin nan gurin ba ma zub da jini ko mu tura aljanu ko kuma wani abu daban. Allah ta shi mu da Allah. Allah ta shi mu da Allah. Kai dama ka sani wannan ba aiki da layu da aljanu ka sa muka zo mu gunshi in ba hada da layu da aljanu ba ta ya sarauniya za ta fita bar gidan nan. Allah ta shi mu da Allah. Allah ta shi mu da Allah. Allah ka dauki ka gidan nan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lalle yaran zamu. Assalamu alaikum. Ruwa. Sani da zuwa dan uwa rabin jiki. Na sha wahala kafin na gano kina nan ai. Allah. Allah na ta tambaya ban samu ba wallahi. Ya gani? Sarki lafiya alhamdulillah ya bayar rabuwa. Lafiya kalau wallahi. Wallahi a nan nake in gaya maka. A yayi kyau wallahi tallahi. A to ko za mu shiga daga ciki ne? A to mu shiga daga cikin wani ai ba matsala ai. Waye wannan kuma? Ha wannan ai jarumi na dan uwana ne ai. Dan uwana ne ai. Oh me zo yi kuma nan? A shi ma ai ya dawo nan ne ta Kano da zama. Yayi. Jarumi. Kai. Sarauniya. Dan Allah, dan Annabi sarauniya ki rabu da ni. Sarauniya. Me kika gani a jikina ne sarauniya? Na farko sarauniya a cikin kyawawa. Wallahi ni mummuna ne. Na biyu a cikin masu kuɗi sarauniya ni matalauci ne. Na uku sarauniya a cikin masu farin jini ni bakin jini ne da ni kaman jan jaki. Dan Allah dan Annabi sarauniya ki rabu da ni. Bari ka shawara ka ci wannan magana da zan gaya maka na ƙarshe. Da kai zan rayu kuma da kai zan mutu jarumi na. Kai nake so. Ni mu shiga ciki dan Allah da Annabi tun da zuwa ban sha komai ba tun da nazo. Wallahi ko a labarai da jaridu da fina-finai da kafafen sada zumunta ban taba ganin inda kaddara ta haɗu da wani iri na ba. Kai. Dan uwana? Ku shiga daga ciki in ya gama da ya zo ya same mu ko? Ai, wancan waye? Kama sak kuke yin wallahi. Kai wannan ai riga na ne ai. Ita ce kayanka ne ma gaba daya. Kayanka ne fa jikinsa. Wallahi kaya na yasa. Ka gane waye ne? Ina wannan gayan da na ce ma dan uwan sarauniya shi ma ya tattaro kayan shi ya dawo. Kai kan ta kare ma. Shi ne? Shi ne. Ka san me? Shagon nan ti zai je. Mu yi maza mu je mu tadda shi a wajen. Ka bar ni da shi kawai. Na san yanda zan yi da shi. Mun je zan barka da shi. Ka bar ni da shi zan yi kasa da shi. Umar rigar mutu rashin mutunci. Mu je. Akwai MTN ne? akwai. Na nawa ke so? Akwai MTN. Kai. Jarumi. Aje gida ban same ka ba ai. Ya gari? Ya kwana biyu. Allah su kalla. Me faru jarumi? Ban waye maka dama ka sa wannan kayan. Allah su kalla. Akan me? Kawai? Okay. To ba shi duk abun da yake so. A bani duk abun da nake so. Duk abun da kake so a baka. La ilaha illallah. Me kwamin bare ni Allah. Fanta. Me kwamin gefen gwangwani da Allah. Ba shi komai karkara mu. Da Allah. Wannan ya Kai, ka ba Allah.
A bani dama a ce ne. Ya ishe ka? Ya isa. A in bai ishe ka ba ƙara ma da abin da kake so. Ya isa. Baka baka ce ba nawa ne kuɗi. Sai ka duka. Duka 1000 ne? Ba matsala kana da kashi. Agode sai kuma. Ko ba da ki fito bane? Fito mana. Wannan yana ga bacci diyewa. Ba magana yake yi bane. Zan babbar ma miki abin nan. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jarumina me son gani? Wuce ki take bar gidan nan. Ki fita mana yana ki bane. Fita a gidan nan jarumi. Wuce ki take bar gidan nan. To shikenan ta bar dauko kaya. Ke Allah. Ko kaya ne ko ki wuce da. Shikenan jarumi na. Ka sani kuma babban kuskure kai wannan abu. Wuce ki fita. Wuce ana miki magana ko ba ta ji. Ba ki wuce bane? Kai, zo mata da kayan tun Allah. Ko wanda ga yancin nan. Ga shi Allah. Tare su. Wannan brigade Berlin. Jawo mu daki na. Jawo mai daki sa da kullum. Kuje. Alhamdulillah. Yau kwana uku rabonmu da sarauniya. Kai, ashe shawarar ka me yi ne? Haba, ai tun da na faɗa daga hanyar banza ne shi yasa ne shiru. Kuma ai kafin shi ka kwafsa yayi. Kai, kai ka ga ta gyara ɗaki na kuwa? Ka san tun ta shiga ɗakin ban ƙara shiga ba. Ana bi nake kwana. Wallahi nake ga. Allah sarki. Yan uwa salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sunana Mansur MC. Na zo ne daga jihar Kano State nake. Na zo ne ina neman wata baiwar Allah. Kai. To amma zan nuna muku hotonta ko Allah dai sa a cikin ku ko wani ya waye ta ko ya taba ganin wulgawanta. Tun faɗin jihar Gombe ka ce waye zaka zo neman wani? Allah ka ganta? Ah, wannan ai sarauniya ce ai. Sarauniya ce. Sarauniya ce fa. Sarauniya ce. Wallahi Sarauniya ne fa. Ta gane mana. Ita din me? dama kun santa ne? Sarauniya ai shekaran jiyan can ta bara gona mene? Kuka kore ta ma kwata-kwata a unguwanni. Ikon Allah. To wato wannan yarinyar da kuke gani yar gidan Alhaji Sani Duboy ne mai Sarauniya investment kuma ya sa makudan kuɗi kimanin naira miliyan 100 akan duk wanda ya samu masa wannan Miliyan 10? naira miliyan 100 kai Miliyan 100? miliyan 100 bismillah ga wani masha Allah da Allah inda sarauniya ta shiga ta fita wallahi yau sai mun nemo sarauniya dole mu nemo sarauniya Bakon mu annabi mu. to ai ni yanzu tunda Allah ya sa kun santa Sha tukunna huta. wallahi duk inda sarauniya ta shiga ta fito yau din nan sai wallahi sai mun nemo sarauniya ba wallahi zama dan Allah ku nemo kayan ku mu samu mu yi gaba wallahi sai mun nemo sarauniya duk inda ji ga ta fita sai dai muna tare da kai ai ba kar ku tsayin kasa a gwiwa ba komai ba komai sha ruwa ba komai